salam alaikum ku bani hankalinku ga ɗan uwanku mai waka zai karanta sako. Da ni Naziru M Ahmad mai kiɗa da wake, da ma Naziru M Feru mai rubuta wake. Hikima ta malamai ce, ilimi na malamai ne, sako na malamai ne. Ina Sunusi SK daga fadar Malam Abakar Goran na maye. Wannan wasiƙa in karanta ba alaye, akwai abin da yasa za na tura masa cikin baka ba zan bar sunan Ubangiji ba. Babu wani dalili ga ɗaga mai iyali na ɓataran iyaye in ba na kuskure ba. Kayar na yar ataka mai hankali ya ɗauka ya cakuɗa su ganewar kai baka iya ba. Idan kake ta haddi a kan yaban raddi a ko'ina fa sunanka ba zai ki sauyowa ba. Allah naɗin sarauta ƙololuwar fahimta ka ba ni ko ba za a naɗa min rawani ba. Ka duba mai gidan sama shi ya ci ya haye sama bai duba shin makoci ko ya kwanda lafiya ba. Da safe ko da rana cikin muku a arna ba za ka gane mai sallah ko maki zikir ba. Cikin maza da mata mu'amalar kazanta ba za ka gane mai aure ko ka wanda bai ba. A jami'a akan ce wurin da cibiya ce ta nuna tarbiyya ba ilimi kawai ake ba. To sai a samu gwarzo na ɓata masu ƙwazo ya rufta masu tarbiyya tun da bai cira ba. A sutura da kaya kamar an baka kaya a ce ka ware matan aure baka iya ba. A maimakon mu tara mu tattaro mu gyara cikin 100 ba su tsarkake zuciya ba. A ce ina da rata ko in faɗa a bita to shawarar da zan ba mu ba za mu sha wuya ba. To kaga su iyaye mu bi su kai a waye domin hakan faɗa a ce gun Ubangiji na. Maka iya ce fashi ma ranar tashin kiyama za shi zo cikin taɓaɓɓu a waggara na. Me wa kai hisabi kafin ilahi rabbi ya tsayi da mu a ranar tsayuwa mu daina barna. Lafiyar jikinka ka bincika da kanka yana cikin karanta abincin kaɗan uwana. Fata na gargami ne idan ka shuka khaire za ka gan shi ko da gaba ka ji ɗan uwana. Sannan kyawun ɗabi'a ka ci ladab da ɗa'a ya shallake maken suffa ko dare da rana. Gidan da babu mata nagar ko a kyauta ba za na ɗau ɗiyar ciki in kai cikin gidana. Mai neman dukiya ko mai neman ilimi to su ba su taɓa koshi abadan dare da rana. Duniya da daɗi mafi daɗi na daɗin ka samu mace mai kyan hali da ba ta ɓarna. Komai yana gushewa amma ka gane cewa ita gaskiya guda ɗaya ce ba ta canja suna. Allah ina da mata Allah da kwai iyata in ka ba su kariya Allah na dare da rana. Ubangijin Muhammad ranar rabon takaddu ka sa na karɓi tawa da dama na samu janna. To shi munafiki ina hutar da al'umma ne yana wufanta kansa Allah ka shirya mai wanga hali ya daina barna. Za ka ci da bayi miyar abin da ka yi shi gwargwadon iko Allah ba mu janna. Cika ta hankalinka ta kai ta zantukanka maganganu da dama zuciyarka za su kwana. Muso shi ne jayayya mai yi yakan yi karya to shi yana cikin zunubi ne dare da rana. Yanci itaciya ce da masana suka ce shayar da ita dole ana yin sa da jinana. Kaga lokacinka wakati da an ka baka tsadarsa ta fi tsada faɗan uwana. Ka tsorace shi malam mai haƙuri a kullum a sanda ya yi fushi ka matsa ne sakar ka zauna. Rike wannan banu Adam kiwon Ubangijin Adam da shika ba mu zai tambaye mu a wata rana. Kar mu zama shagalta da dukiya mu ɓatta dan dukiya bala'i ce kar mu bi ta rana. Neman sani ga yaro a ce ya samu horo kamar a ce rubutu kan dutsina ka zana. Alkawari ka ɗauka cikar ka kasa ɗauka turan hai isra'i zai marukon sa kaina. Mafi na san mutane wanda ya yi mutane shine mai nuna san al'umma dare da rana. Mafificin al'umma mai nuna san al'umma da khairu bai rukon wannan aransa ba ya kwana. Kuruciyar ka ɗinka zalunci lokacinka tsufanka za shi zalunci ka ɗinka nisa kwana. Sallah alal haƙiƙa
a kowane dakika tana hani na alfasha ne dare da rana. Mafi khairin cikinmu da ya fi dukkaninmu wanda ya yi tsayin raƙin bauta dare da rana. Allahu wanda ya yi mu ya ba mu mai ya ba mu ba shi sarrago alasa kaji dan uwana. Almautu gaskiya ne mutuwa a ko'ina ne amma bani adam baya santa ko da kwana. Malami inda da dama to kaga sai a dama domin da ta wuce dawowar ta babu rana. Kyawawan ɗabi'u ko babu yan sana'u su ne fagin shikin addinin Muhammadina. Murmushi ka yi shi ko da fushi akwai shi ka kaskantar da kai ko nasara ciki ka kwana. Hutu na naka harshen idan ka duba tushen yana cikin karanta bayani ko za ka auna. Da kai da dukiyarka a mallakar babanka shiru mai kyau alamar jarumin maza ka auna. Kaɗan kaɗan ka gane yakan yawa ƙarshe ne sannan mai haƙuri shi baka taɓa ganshi ra'ana. Sannan a lokacin da ka kai ƙoƙuwar cikarka ta dinka sa a ranka mutuwa fa ba ta kwana. In ka mutunta kanka maganar mutum a kanka ba za ka ma kula ba bare ranka yayi kuna. A ilimi na fendin mai shi da bashi wokin kamar jikin da bai rayuwa mamaci nufina. Ka tashi kai da fata da lokaci ka bata rayuwar ka dan ta inganta ka zama ba ka barna. A azzama da himma suna cikin alamar jajircewa a sanda na ƙasa ke nufin ya nuna. Ga wanda ke da raunin gaskiya ko da nunin ba za shi aikata ba alamun shi za su nuna. Rana biyu gare ka zamani biyu gare ka ranar ka sai ko rana a gare ka ba haɗina. Rana biyu gare ka zamani biyu gare ka yaumin laka wa yaumin na alaika ba haɗina. Muntuwa Allah muntuwa, muntuwa Allah muntuwa, muntuwa ba za mu sace ba. Muntuwa Allah muntuwa, muntuwa Allah muntuwa, muntuwa Allah muntuwa, muntuwa ba za mu sace ba. Muntuwa to kaga boko wasu na ganin asara ne domin idan ka kare tsayar a aiki ne a maimakon cancanta tafin da kowanne to sai sanayya ta ɗage ɗiyan maki rauni. Shi ma karatun islam ana ta suka ne to wanda ya yi shi ana ganin ba ƙauye ne. Idan da kwali inai za ya ni'ima aiki ne in bai da kowa in yai sa'a a titin ne. To kun ga waƙar ya kyauta duk mu gyara ne domin a waƙar wani ɓangaren haramun ne. Shi ma kiɗa in ka matsa kaɗan haramun ne. Ya shi masu kuɗi na ta doka gefenta ka duba yanzu bala'i mun a ciki tsundum kisa da zuba da jini bindiga bugun dumdum. Ya'ya dubu sun afka a mara ici tsundum ka kirga mata masu tanka ba aiki him kuma muna kuka har mun yi jungum jungum. Wasu sun ce matsalar a shugabancin ne waɗansu na cewa mutuwar zukatan ne. Mata su ci zaluncin maza da ruwa ne maza su ci mata sun ka sauya hali ne. Malam wallahi ya walle fuka da shirka ne wallahi malam aikin mu yayi muni ne. Zan so a ce mutuno duniya a da laifi guda na al'umma zamanin da kan ja a hallaka duniya arne da mai yadda. A yanzu inda har gaskiyar faza na faɗa laifin mace nema nesa ko yana tsada. Allahu ya fi mana karka duba aikinmu wayo mutane na gaban ku gane ba. Batu na tauye mudu ba sai a kwano ba kama tsalitar mai bai kamar halali ba. Ka sai da ɗaya a biyu ba ka kyauta ribar ba. Mai farisi shi ma bai biɗo halali ba. Allah ka sa al'umma mu kyauta halinmu. Allah ka samu dace ubangiji ka ba mu zaman lafiya ka haɗa kan musulmi baki ɗaya.